Kana so ka ƙirƙiri website amma kuma kana fargabar zuba kuɗinka wajen siyan domain da hosting? To ga mafita. A wannan bidiyon zan kawo mana yadda za ka mallaki domain da hosting duka kyauta kuma mai .com a ƙarshe. Mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Da farko za ka shigo cikin Chrome ɗinka, sai ka shiga wajen searching, sai ka rubuta Infinity Free, sai ka yi searching ga nan Infinity Free, sai ka danna search. To wannan website ɗin da ya kawo ma na farko shi za ka danna. So da ya buɗe zai kawo maka ka shiga cikin website ɗin sai ka danna register now. To zai kawo ka nan wajajen ko kai sign up da email ko ka rubuta email ɗinka da password a ƙasa. Hanyar tana da ɗan wahala. Gara kawai kai sign up da email. Zan yi sign up da email ɗina, zai kawo ni nan wajajen sai na zaɓi email ɗin da zan yi aiki da shi. So zai kawo min gurin da zan danna continue, sai na danna continue. Ga nan yana loading. Yawwa to yanzu na buɗe account ɗin Infinity Free. Abin da ya rage min yanzu in yi hosting. To yanzu zan ƙirƙiri hosting ɗina. Ga nan na danna wajen hosting. To ga shi nan tsarin hosting ɗin nasu akwai free wannan mai $0 ɗin. Akwai kuma mai $2 ya fi mai $0. Ga su nan gaba ɗaya dai sai wanda ka zaɓa. Tunda mu free muka ce to za mu zaɓi wannan. Komi yanzu za mu yi shi free kenan. Ga nan in ya kawo ma talla sai ka danna close ga can daga sama. In bai kawo ma ba kuma normal za ka iya wucewa. So yanzu ga nan mun yi hosting, mun samu account na hosting. Abin da ya rage mana sai mu ƙirƙiri domain kenan. Ga nan yana irin loading haka. Zai ɗan ɗau lokaci. Yana verify ne don ya tabbatar da kai mutum ne ba robot ba. Zai kawo ma wani ɗan akwatu sai ka danna akwatin zai ƙara yin verifying ɗinka. Yana ƙara yin verifying amma kuma da ya gama verifying ɗin zai kawo ka wannan wajajen gurin da za ka sa sunan domain ɗinka, sunan da kake so website ɗinka ya kasance. Ni nan zan zaɓi sunan da nake so na saka. Na wajajen shine za ka iya sa sunan kasuwancinka sai ka haɗa da wani abun. Bara mu ga wannan suna ya kamata na sa nawa. A nan dai za ka rubuta sunan hosting domain ɗin da kake so. Ni bara na sa kamar irin UUA haka zan zaɓa. In ka zaɓa nan sai ka zo ka taɓa nan wajajen. Ga su nan irin su .wuze.com, .kesub.com, .blogspot.com. Duk wanda kake so ga nan .com. Dama na ce zan kawo mana yadda aka zaɓi free domain mai .com. To ga shi nan ni zan zaɓi wancan .kesub.com ɗin. Kawai sai in danna create now. To zai kawo ni nan wajajen da zan ƙirƙiri password. Dama username su za su baka. To a nan wajajen ga password ɗin da suka samu automatic za ka iya gogewa ka zaɓi wadda kake so ka sa. Idan kuma ba ka so za ka iya danna wajen wannan wajajen sai su yi ma generating. Ka gani na danna ya min generating? To za ka iya danna nan wajajen sai ka danna nan ka danna approve sai ka danna create now. To da ka danna haka shi kenan zai yi loading na ɗan mintuna kaɗan. To shi kenan ka samu free hosting da free domain. Ka gani yana loading? To a bidiyo ta gaba insha Allah zan nuna mana yadda za ka ɗora website ɗinka ya zamo normal irin kamar website da ake yi na sai da data. BT website kenan. Yawwa ga shi nan ya gama loading. Ya buɗo ga shi nan komi za ka ga account ɗinka ma ga shi nan active. Wato yana aiki ko yanzu aka yi searching ɗin shi za a ga account ɗinka. Ga sunan shi can uua.kesub.com. Kun gani? A nan wajajen ga wajen su website builder, script installer, file manager da sauransu. A bidiyo ta gaba duk zan mana bayanin waɗancan abubuwa guda uku. Zan yi bayanin yadda ake uploading na script, yadda ake saita database da duk yadda ake yin abubuwa dai da wannan kai ma website ɗinka ya zamo active sosai. In Allah ya yarda bidiyo na gaba zan kawo mana yadda mutum zai ɗora script ko file na website ɗin shi ya zamo a kala da designing ɗin da mutum yake so. Website ɗin ya zamo kamar na 'yan kasuwa ne ko na sai da data irin na BTU website irin su Alrahus.